Allah shiga ta malam da za su sa
الله أكبر. الله أكبر. اللهم لا نعرف منه إلا خيرا. اللهم لا نعرف منه إلا خيرا. اللهم تجاوز سيئاته يا الله، تجاوز سيئاته. ارحمه يا الله، ارحمه يا الله، ارحمه يا الله. والحمد لله الصبر والصبر عليه يا الله، الصبر والصبر عليه يا الله. وأدخله في
mashin kake a samu komi da mashin kake su mashin kake kudi hannunka da kudi hannunka wani ne tun gabanin shigowa da gawar shi kenan makabartai ta cika. اللهم صل على محمد وآل محمد. Malam Sidiku gara musu ba samu ba shi Mustafa yana nan ciki to akwai Ibrahim Abube ya shiga cani Ibrahim kara mana kana shi ba kana mutu hankali Malam da kawon ku kama mai sai shi da kawon shi malam da kawon a sa kawai sa kafar ya sa kafar shi sa kawai malam ya sanya tsawon ya sanya kawai ina zuwa sa kafar shi zama ku turo ba mai na ga maka ya bari a gyara ku shigo yawa malam dan da shi da bari ya gyara ya tashi da wannan ai ta mutu ne kaji Allah ku ba malam Musa ana ku dan yi hakuri Muhammad
da ya kawo kamalan kai kakkashe kai abu ne raba kawo wajen masa an shi malam shehu sai ya hito kada ya saki kada ya saka mashi hito a hankali Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli akwai wuri a ja a je a yi addu'a to yana cire tashi daga nan ai ga sunan ya hakuri alhaji ali ne rike ga tana wannan mai dan fadi yau wato to kasa za ka sashi kasa za ka sashi kasa kasa malam abubakar alhamdulillah yayi ga tumarin na to bismillahir rahmanir rahim ina shi wannan kawo ya ce an jira ni haka ko haka Chairman ga bakin hada bakin sha su kai kada saboda malam da aka ce ana so ta kana yadda aka kira kawo gafara na ku bashi amma shi wannan gama shi yau ka ji malam to gara ku bashi ne kama shi ya hakuri ku dauke shi ina ku dauke shi can baya bawan gida wannan bakin za a sa da sai an sanya ina yayi haka ai sun ina shebur to ba shi ne ba shi da shi wanda kake ce wani ba shi ne gahara dauko debo zuwa daga nan sana yanzu ba kuma hankali ba zuwa ya rika jima ko sai ya gire oke a dan wani ke na dauka hambuta sai abin da wani ke a ba musa jawo a kaka da wannan jawo ita baba ya ka kawo baya kai Allah
A'a, ai akwai yadda za a yi sai an ga إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون لمثل هذا فليعمل العاملون wannan shi ne ƙarshen tafiya dama da mutum tafiye ne tun daga alamun hadari zuwa alamun wujud har kuma zuwa alamun nash'a yanzu kuma ga alamun barza kafin alamun kiyama saboda haka muna buƙatar kyakkyawan tanadi da uzuri irin na wannan bawan Allah muna shaida mutumin kirki ne mu taɓa ba shi da wani ba wannan mutumin kirki mujahidi ne ya sadaukar da rayuwar shi na san shi tun yana saurayi muke tare da shi tun yana saurayi tun yana dan makaranta mun taɓa ba shi da wani ban kuma taɓa gaya mai magana a ƙetare ba wallahi اللهم صل على محمد وآل محمد ni na san wa na rasa ni na san wa na rasa يا الله na san wa na rasa إنا لله وإنا إليه ni na san wa na rasa إنا لله وإنا إليه راجعون إنا shi ko ne a لله wannan tafiyar إنا لله وإنا إليه sannan da shi gidan إنا yayi لله راجعون na ga ɗabi'unsa إنا لله وإنا إليه راجعون mutumin kirki ne إنا لله وإنا إليه ya aure haye bai ta hayar da jika إنا لله وإنا إليه ya ci ribar rayuwa Allah ka gafarta masa إلهي وربي ƴaƴan shahidan mu sun yi rashi ba sako da lungu da ƙauyen da wannan mutum bai taka da kawo shi don ya je ya karbo abin da za a taimaki ƴaƴan shahidai يا harka ta yi rashi الله وانا في mun yi rashi يا الله كسكا ميلا Allah bai gagare ka bai da mana irinsa يا إلهي ka bai da mana wasu irinsa يا إلهي ka taimaka masa ya Allah يا إلهي ka tausaya mana mu kuma ya Allah يا إلهي ba mu da dabara mu da karfi يا إلهي kar ka fitine mu bayan يا إلهي ka bacci iyalansu ka sa musu albarka يا إلهي ka taimaka mana ya Allah يا إلهي kar ka bamu da kawo ka ya Allah يا إلهي mun tuba ya Allah يا إلهي mun tuba إنا لله وإنا إليه راجعون taimaka mu ka tausaya mana ya Allah إنا ta'ala لله وإنا إليه راجعون يا إلهي Allah ka karbi kyawun sa mu gare shi يا إلهي Allah ka karbi kyawun sa mu gare shi يا إلهي yi masa addu'a ka kara masa addu'a صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد salati goma ga annabi ayi salati Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad الحمد لله رب العالمين
ilahi akwai talqini da yake kishi kabari gida ne na bakin mutum yana bukatan abin da ya taimaka masa santuwan bako ne yake kun san amfanin zikiri wanda muke yau da kullum shine mu yi guzuri mu zo da shi nan abin da kan faru shine ana saka mutum duk sai kusan sai ya bace masa su duk abin da ake nema wanda ake wanda sai ya bace masa sai a yi masa talqini ma'ana a gaya a sake tuna masa sai Allah ya taimake shi sai ya kama sai ya samu saukin kwanciya insha Allah na fata Allah ya dace da mu a ba ɗan uwa mata wuri na gashi to shiga malama